kira TV man sai an yi sa kafin bai nasu ka zama joni wancan wai mun fi da shi da wani yaran ne aikon za a taji ba su taɓa wancan nasiru wancan wannan ga ma yake lamun ke kuwa to magana ake fita idan aka shiga fayo fa'i wani kifa zuwa take Allah fa sun na kai dan wala sai yayi wasa da kai shiga golden star shikenan tabi da yake zo ka bashi kayan sa dan Allah ya fi ka kwari wanda kai jaki ne sun fi ka karfi ka ce za ka wani wajen da su fara ma burin zafa gudu fara haƙon nan da kai fco ya kai an gama fco karamin dan balle sorry sajiyo hai Samad an gaban wa yes yakwa ba shi kai ka ce kashi ya makale ba duwa wuka ka Samad din nan waye wannan ne shikenan yanzu can mu wani kake a nan gurin hai sajiyo Allah ce mu wani kake a nan gurin Onana kenan ya ce mu ka rike balo wala ka rike ba ko a jikinka kai ka jawo musu ci wallahi kaga yana can gajeren banza kana Babulak Edi boss me kai nan wace da irin ta tura za ku ba ta yi ba yaran nan gaba ɗaya bai da ƙafa ma ni na ma rasa shinkafa da wake cikin shinkafa da wake cikin ya tofi din nan wallahi kawai ya gaji Allah a takan yi waya ɗan fi ƙarfin mutanen nan kawai ya ma kaɗa ai kama kana gani kasan ya fi ƙarfin su Aron ya zama dawa tsakiya ko? Duk inda ban tafiya wa ne yana gurin. Midfield. Kaga jaki yanda ga sa dole sai amma baɗin ta mutu. Saboda shi dan asara ne. Ya cinye sa agunta take. An yi ɗan tambaye kwaso kana can kuwa? Ai, ni na rasa ma me yake ci. Allah ba zai kwaso kanan nan ba. Eh wala. Isna noma. Eh wala. Allah mu gane cikin. Allah bare kwaso kanan nan ba. Allah ba zai kwaso kanan nan ba. Kai wari. Kutumar wannan kai ya sa. Juya ma banka kai auka amma.
Jadda kai da aka bashi a kafarsa. Allah dai ya. Kai, ƙara bashi dan Allah. Na wallahi na gode. Bashi aka zai. ai ta bar in ce ta mana. Kai. Kenan. Wallahi mun siya. Ka gogagge. Dama ba furo ne ka gaya mai. Wallahi Allah ashe ba yaniya bace. Ka zauna a gana. Ayi caca, ayi wasa da sana'a. Rabi fa tsoron kawa kafa don ya san haɗuwar da aka yi wancan. ai shi ma sai yayi saboda ya ga balaga yayi To, kula ka bi kai yawa. An cire wanda ya ci. wallahi sun rikice A wani lokacin da CFC suna ciki ya bai wannan abun ba. ba wai Wannan abun ba wallahi. lokacin da FG suna ciki an kwantar da bal ana taɓa ta amma yanzu kaga fa gaba ɗaya sun karɓe ne Kai fa. Ayi wasa! Abdullahi na ya iya walshi ma ɗan iska Halan daga kanka. Kai ruwan ba ka ɗaga kai ba. ba ɗaya farar wani ya ruɗe Well done, Halifa! wannan ɗan ɗin da matsin da ba go jaki wallahi ke ja ka ɗauki wani Out ball bala. Jadda bari ya zo ka yanka shi bari. Yankana ne jadda. Dani dai ma. Ko minti 15. Yan baya shi ya kamata ya fita nan wallahi ni bai fita can. Tun da ana crossing da kai shi yanda saka la masa. Na gode Rodrigo. Halan daga kanka. Jaki ne fa wannan fa. na ya kaɗa yawal ɗin wallahi ai ta mutu Kamata a saka wannan baɗin ba ta yi kaɗan. Labje ba fa. wallahi bai iya bari ba Kamata a saka wannan ba ta yi kaɗan baɗin nan da ta fi. Wallahi a cikin takaici. abba kai hauka